boka, boka, gidan boka, gidan boka, boka, gidan boka. Sarki Allah, kyale boka komai za kai ka rike Allah. In ka rike sallah sai ka kauce matsala. Damun karya kurere ne ba da shakka. Wato ala gafarta malam abin da yake faruwa da dai mun fara maganan da kai a waya, so akwai wasu abokanmu ko in ce wasu suka zo suka tare a nan uwar taku suke aikata malika ta ƙarya, suna yi kuma suna cutar al'umma bayan da haka kuma suna ƙara fata musu. Na san da kai ma dai ba za ka so kasantuwar hakan gaskiya. To ai Allah ya gafarta malam Yakubu, wannan magana da ka zo da ita ai faduwa ce ta zo daidai da zama, domin kokarin da nake ta yi kenan da na san da wannan labarin tuntuni, domin na tura yaro na ya je ya yi min bincike akan abin da suke aikatawa, ya tabbatar min da lallai haka ne. Kuma wannan abu baya min daɗi, tuntuni dama ina ta san na gana ya kokarin ya za a yi na gana daƙile wannan abu. Yawwa, to abin da ya sa da ya takakkiya nake mai kafar ka gaskiya, saboda irin wannan idan yana faruwa bai kamata ba. Yawwa, ya kasance ana zaluntar al'umma kuma ana bata sunan hukumi kuma da Allah ya bata mana. To shi ne dalilin da ya sa na ce ya kyautu na zo mu tattauna da kai don ganin da za a rashin kullowa gaskiya ne. To yanzu ai yanzu shawara guda ɗaya ce. Na'am. Yanzu ta wace hanya kake ganin zamu bi domin mu ga mun samu mun yi maganin su? To ina ganin kamar matakin farko mu sako hukuma cikin lamarin ko gaskiya, saboda dukkan abin da aka sa hukuma yakan dan zo da su sai ka ga tun da aikin su ko ko Allah gafarta mana. Ai wannan zance naka yayi daidai, yayi daidai. Yanzu abin da za a yi, wane ne kake ganin za mu samu ya wuce mana gaba mu je mu tunkari hukuma da wannan magana? To akwai wani dan sanda, to ina ga zan tuntube shi, to insha Allah zan same shi za mu magana da shi. To shikenan, sai mu zo mu haɗu da kai insha Allah. to shikenan babu komai. To masha Allah, lalle wannan abin da zamu yi abu ne mai kyau, to masha Allah domin zai taimaki al'umma. shi ne ai gaskiya ne. Wannan lamarin kuma yakan bata muku suna Allah ya gafarta mana. To shikenan, na dai gode, na gode. Allah ya kara. Yawwa. Kai wasu Faruku, waya aka yi har ka bari ka je layin su matan nan? Ai ban san layin su bane. Na gaya ma ashe ban sani ba, budurwar ta ashe ganwar ta ce ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai mata tana fitowa na ta zo ina ka san wata zaki. Inna lillahi wa Mace zaki na ji ta yi sama da ni. Ta buga ni da kana ta shaƙo ni ta riƙe ta tumar misali. inna lillahi. Da ya kwarbi ne Da ƙyar. Ashe ba ta da kirki wannan matar? Ko kaɗan ba ta da kirki. Ai matan nan macifaffiya ce. Dama ka san ta? La ilaha illallah. Matan nan idan ta kama ƙanin mijinta, in ka gaida take ta murmusa shi. Yadda ka san kurar me zan ce ni ma ne. Kanan mijinta? Gware kuwa. Wannan ba za ta kirki. Ta saba dukan maza. Kanan mijinta take cewa. Kaga irin dukan da ta mai Ashe ni ma da ba tsaye nake ba da ta kashe. Ta yi sama da ni. Allah. Kai ba mun dariya bane ba. Ta tumurmushe ni a ƙasa. To kada mata nan ta zo ta tara mana da ɗayar baya a gidan na zo a gane mu. Ta tona mana asiri. Abin da nake tunani kenan. Abin da ya kamata ka yi. Maganar da zuwa a ga gida.
tunda dai mun san muna da gida. gaskiya ne Yare sharan da zamu tunda mun riga mun sai gidan mu muke zaune a nan gidan gaskiya dai ka asirin mu fa ne ma yake to kwashe kayan mu koma mu tafi a tun yanzu kuma wallahi ni da kun ba ni yanzu na za mu tattara da wajen ka san mutumin ya da na tsorata ko ya je din ai kawai mu tashi kawai yanzu mutumin ya burgita ya furgita ai a yanzu zaune mu je ni ce akwai inda zan je sai ku je ku biyu okay to to su shikenan mun dawo eh in kun dawo biyan da aka sai to abin da zai faru tunda kai kana da uzurin da zaka tafi ni da shi in so sai mu je mu share dan ni gaskiya ni ma na gaji da zaman gidan nan ya kamata mu koma mu tafi mana ni sai in can ku wuce to mu je ba matsala gidan sabon sarki Allah ya lebo ka komai za kai ka rike Allah in ka rike sallah sai ka ga ka kauce matsala ramin karya kurere ne ba na shakka gidan muka muka gidan muka gidan muka muka gidan muka madam ya na gana mun sai gida kuma na gana gyara gida Mun ya gida na kira. gashi ana gyaran gida kuma gida ya riga ya zama mallaki mu mun riga mun siya sai dai kan kuɗi gida mun riga mun siya mun A kun saya? mun sai gida Rigiji gabdi. ga takardu ga dillali Kun sai gida? Da hanyar barauniya hanya muka buɗe. Gida aka ce an sai muku wannan? An sai muku? kwarai kuwa gida na mu Akwai matsala gaskiya in ba ku ba da kuɗi ba to in kuma kun bayar lalle ku yi sauri ku yi bincike. binciken mai takardu suna wajen mu muna da dillali garanti Duk waɗannan akwai na bige sai kun tantance na gaskiya. Akwai na bige muka gidan muka gidan muka gidan muka muka gidan muka komai ya tsanani Allah shi ne zai ji da komai in kai haƙuri sai ka gani ba ce maka dai na gaggawa ka bar boka ki bar boka domin ba zai iya komai ba gidan boka boka gidan boka gidan boka boka gidan boka Hello virus, ya da Allah kana ina? Abba aka yi ne. Gara a gida wallahi zan fita area. Wata gara basa ce ta samu. Gara basa? Wace iriyar gara basa te lamun inji? A baya can akwai wani gari da na samu na tela mai gara basa kuma ya ki ɗauka kansa ya ki kawo haske. Kai ma ba ka ganewa. Kowa ka tayi sai ka tela mai harka ka ce ciki ne ba zai iya ba. Amma kai virus na san za ka yi maganin matsalar nan. Kai da ka san komai ni da kai fa amana ce to yanzu ya kake so a yi? Abin da nake so a yi wasu ne muke dan musu sabga haka ta kuɗi ka gane to shine suke neman su kware mu. Su kware ku kuma? Shikenan ba matsala tunda ka shigo da ni cikin zancen. Bari akwai wata jawwalar zan karasa za su yaba wa aya zakinta. gidan boka gidan sabon sarki Allah kyale boka komai za kai ka rike Allah in ka rike sallah sai ka ga ka kauce matsala ramin karya kurere ne ba na shakka gidan boka boka gidan boka gidan boka boka gidan kai lafiya ba lafiya ba gane ba lafiya me ya faru har ka tambaye ni abin da ya faru bayan kun san abin da kuka aikata kun zo kun kashe min mana jika kisa baka ce kisa mana kun kashe yaron da shi kadai kakata ta mallaka matsayin jika shi kadai muke ji da shi kun kashe shi kun zo kun daddaka yaro magani bai da lafiya kwayar da kuka saba bashi ma ba shi kuka bashi ba Allah ne ya kawo wallahi mu ba mu kashe shi ba Allah ne ya kawo
Allah ne ya kawo kashe shi ko Allah ya kawo waye sila kai ne sila ka zo yaro an kashi bai da lafiya ka diddika mai kwaya kuma kwayar da ba shi ya kuka saba bayarwa ba na je ba abin da bambaran yaron ne ya tashi ya mutu. To kaga yanzu dai kai hakuri kada ai ba magana ce ta fara ba ko ba ka ba ka bari za mu yi addu'a. Wani irin addu'a za ku yi? Za mu nemi malamai su addu'a da ku da ba na gaskiya ma ina za ku iya wata addu'a. Zan yi ihu kowa ma ya ji don sai na tara. Ramin ƙarya ƙurere